ɗan almajiri a bani na annabi to allazi wahidin ga ɗan almajiri ku bani illa sayunwa tana gare ni kun gani bako ne hana ni sai na wani da uwa da uba na suka yi watsi da ni makaranta suka ce na zo su huta da ni tun ina ƙarami suka baiwa